Rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Kamar kullum dai sunana Nazifi Ibrahim. To yau ma na kuma zo muku da wani sabon bidiyo wanda zaka sai data mai arha a layin MTN. Har in dai kana da layin MTN to zaka sai data mai mutukar arha sosai. Kun gani dai ma tun a hoton bidiyon. To wato hanyar da zaka bi kai wannan siyan data mai arha, wato ai ba wani application bane, kawai zuwa zaka wajen kiranka wajen da ɗinka kenan. Dan Allah idan baka yi mana subscribe baka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar karara sai ka zaɓi all. Ta haka ne da mun saki sabon bidiyo za a sanar da kai. Sannan kuma dan Allah kai mana like a wannan bidiyo. To a guje dai mu je wato mu shiga wato star. Dan ka shiga sai ka danna star. Idan layin ka ba MTN Pulse ike ba, dole sai ka saka shi a MTN Pulse. Sannan za ka yi amfani da wato wannan ofa. Aka shiga star 344 star 1 sai ka sa hash, kaga code din. Dan ka tayi sai ka tura wato layin ka na MTN koki, kamar da kuke gani yana wato sacin, bari ya gama sai ya mana wato kamar da kuke gani ya ce enjoy 1 week free WhatsApp mostly birthday reward data bonuses and more. Get more info on www.mtnonline.com/mtnpulse. to ka gani dai zaka shiga wato ka tura musu lamba ɗaya ne. Da ka tura lamba ɗaya kenan wato shikenan ka shiga tsarin wato wannan da zaka sai wannan data, kawai ka taba makansa. abin da zaka yi sai ka zo ka danna star 344 sai ka sa star, sai ka sa lamba 2 sai ka sa hash, haka code din. Sai ka tura layin ka na MTN dai again. Idan ka tura zai kawo ka nan wajen, sai ka zaɓi wato lamba ɗaya kenan sai ka tura. Da ka tura kenan wato zaka ga zaka sai MB 350 kenan. Bari ku gani a buɗe ta lamba ɗaya sai a tura wato MB 350 kenan a naira 50. Haka wannan bananza ta yi yawa. To dan Allah idan kai bakon zuwa wani YouTube channel ne, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan kuma ka danna alamar kararrawa sai ka zaɓi all, sannan kai mana like a wannan bidiyo dan Allah. Sannan kuma bari ku ga ɗayar ma, wannan MB 350 a naira 50 kenan. Bari ku ga ɗayar ma mu je wato gashi nan zaka yi MB wato 1200 a naira 150 kenan. Kun gani wato ai wannan ofa kenan ya kamata a ce ka mallake ta, domin idan kana sayar wannan ba za ka ke zuwa kana sayan wato wannan ba. In dai da wannan kake siya wato wannan code din star 131 star 3 hash, gaskiya kawai asara kake yi. Gaskiya ni dai ba zan iya sayan irin wannan data ba, domin idan na siya ma ba ta da wani connecting. Amma idan ka sayi wannan ofa da na nuna muku, gaskiya za ka ji daɗin ta. To dan Allah dai idan baka yi mana subscribe baka taimaka ka danna mana alamar wannan subscribe din ta kasan wannan bidiyo, sannan ka danna alamar kararrawa sai ka zaɓi all. Ta haka ne da mun saki sabon bidiyo za a sanar da kai. Sannan kuma kai mana like a wannan bidiyo. Sai mun hada bidiyo na gaba. Mun gode.